First Lady, inuwa take Fatima ba ta kyamar kowa. Fatima dukkan warrata ga First Lady. Fatirata, Mace guda kamar yadda mu take ba ta ta'adi. Fatirata, Tabawa First Lady. Mu Fatirata, duka everybody. Fatirata, Fatima dukkan warrata a gaida giredi. Fatirata, Iwakin wuce tarko. Iyo ku ne musu iko. Fatirata, Mata wanda ko Fatima Fatima doko. Fatirata, Taken alinata. Ni ma zani yabe ta. Fatirata, Domin babu kamar ta. Fatirata, Kiɗan First Lady. Fatirata, Maganar First Lady. Na masoyan Fatima doko. Fatirata, Ku yi mana liko. Fatirata, Taken zinariya Fatima baiwar Allah. Mai jama'a da yawa Fatima mun ji kira ki ta balla. Mun yi kira muka ansa. Ai kowa da gwadarsa. Ahmad Sani dogo ya sanya in miki waka. Dan amanar zinariya bara na kira shi da ta saka. Shi ya ce ne me ki. Domin babu kamar ki. Nasara ta samu Fatima kin zama ikon Allah. Don uban makiya Fatima dole su ganki su barki. Na alina tan waka. Sabon Ahmad Sani dogo amana gunki. Fatima doko marar da gaida uwar marayu. Zinariya ta gubare gwarzon gwamna mai kasanawa. Ya First Lady nan inuwa take Fatima ba ta kyamar kowa. Yar baiwa mai kowa da komai Allah arrahama da babban sarki shi ɗaya ne muke wa sallah